amma kuma mun kalli matsalar siyasa a arewa sai mu ga baki ɗaya da shugabanni da magoya baya da su kansu al'umma dukkanmu mun kasa tsayawa mu shawo kan matsalar da ita arewa take fuskanta tsakani da Allah in ana bi yanzu ba maganan ma harkar zaɓe ya kamata mu mai da hankali akan shi ba kamata yi yanzu mu mai da hankali akan ceto al'umma daga cikin mummunan bala'i na tashin hankali da barazanar tsaro da ta yi mana katutu tun daga illela sabon birni isa raba gwarin a jihar sokoto har zuwa shinkafi kauran namo da birnin magaji a maru da kuma karamar hukumar mulki ta anka da abin da ya kai karamar hukumar mulki ta tsaye wanda yanzu hanyar tsafen ma ta zama wata matsala da ka tashi daga tsafe kana cikin rashin kwanciyar hankali har ka kai funtuwa to kaga wannan wata mummunan barazana ce to haka kuma a jihar kebbi yanzu kusan yanki gaba ɗai na gabashin kebbi ya shiga cikin wani haulayi saboda barazanar tsaro yankin yawuri birnin yawuri ingaski shanga da zuru da sakaba da wasagu duk sun shiga cikin wani mummunan yanayi ga kuma jihar neja inda ƙananan hukumomi kusan guda 7 sun zama nogo area abinda bature ke kira ga dukkanin jama'a saboda sha'anin tsaro kullum ana samun wani barazana ga birnin gwari da kagara har yanzu ba a shawo kan wannan matsala ba a nan safana da wajajen dutsen ma da abin da ya kai kankara har yanzu wannan matsala tana nan tana yi mana barazana akan sha'anin tsaro wannan wasu abubuwa ne da ya kamata a ce mu arewa maso yamma mun tashi tsaye mun ce ba mu yarda da magana zaɓe ba mu yi magana kan sha'ani sai an samu tsaro muddin ba a samu tsaro bola ba za mu yi zaɓe ba don mi don baiwa ka yi zaɓen abin da baka tabbaci kuma ana kashe mutane ana kone gidaje ana sace dukiya ana sace matan aure wasu ma ana fyaɗe a gaban mazajensu ko gaban 'ya'yansu wasu ana kashe uwayen yara a gabansu ana tare hanya ana sata mutane duk wannan bala'i a ce kuma shugabannin su mai da hankali kawai wajen harkar zaɓe ko harkar abin da za a yi kan zaɓe kaga wannan akwai barazana wannan shine muhimmin abin da ya kamata dukkanin shugabannin arewa masu ruwa da tsaki a tsaro sarakuna 'yan siyasa 'yan kasuwa da ma'aikatan gwamnati